السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ga ni gaba al'ada ta bace ba mai da martani ko kuma yin mai yawanci bidiyo na magana saboda shi shuru akwai hikima a cikin shuru kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sama ta naja wanda ya shiru hakika ya tsira shi yasa ban cika yin magana mai da martani da magana ba amma kai zan dan mayar maka saboda naga kai magana to idan so kake dai a kula ka an kula in so kake yi ma wani abu ne dai to dai an mayar abinda na sani shine ni ba mutum bane ma abocin to ni ga al'ada ta shine ban cika yin blocking din mutum ban yi min abu musamman ma mutum magana ya faɗa min ba zagi ba ma mutum ya zagi ina yin blocking din sa saboda shi ya nuna cewa ba dan tarbiya bane ba bai san tarbiya ba to kai ba zagi kai ba kanin zagi kai domin ka ce ko kai ina ne garin ku ai in kana da asali indai ba dan kwalta ba na fi ka asali gaskiyar magana na fi ka asali tunda ban raina naka asalin ba amma tunda kace da ni tambaya ce kai mun to bari ga ma asali na ni an haife ni a unguwar Dandago dake cikin birnin Kano wanda take kusa da Mandawarin da take kusa da masallacin Juma'a da yake da akwabtaka da gidan sarkin Kano sannan mahaifiyata ma ita ma an haife ta a cikin gari unguwar Dausayi Gyarenya kenan tsakanin Dandago da Gyarenya tafiya kadan ce wanda a yanzu shekarar tojen 70 da wani abu to ita kanta mahaifiyata a cikin garin Kano ta haife ta wanda makakan daga iyayenta mutanen Madobi ne Madobi da take cikin garin Kano mahaifi na shi ma mutumin kura ne kura garin malam a garin da ake cewa ya da kwari kuma haifaffan nan ne iyayen shi ma din nan ne takaice ni uwa da uba mijimin garin Kano ne ni ban san asalin da kake magana ba amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa min husnul islam la mar'i tarku ma la ya'ni yana da kakkyan musuluncin mutum ya bar abin da ba zai amfani da shi ba ko babu shi wurin sa a ciki ko babu sharafin sa maganar da nayi ban yi ta ga al'umma amma ba nayi magana ne akan Abdulgaya kuma na ga ma dan uwa ne kuma aboki ne kuma abokin raha ne masu bibiyar mu ma duk sun san yadda muke raha tsakanin mu kuma rahan mu na tabbatar tana burge mutane domin muna ajiye ta a mahallan da ba mu keta alfarmar junan mu ba kuma ba mu ketare shari'a ba dan Allah ni ina horanka idan da akwai wani abu wanda kake jin haushi na domin sa wannan ra'ayinka ne ni dan adam ne ba lalle ne ya zama kowa na iya burge shi ba dole na tabbatar akwai wanda suke sauna ko nake burge su ko kuma wanda bana burge su mu ba sa sauna wata kila kuma kabari ko daga Allah ne wani dalili da yasa ba sa sauna ban jin haushin su kuma ban damu ba domin na san komai da kake gani kaddara ce ta Allah amma dai babbar shawarar da zan baka shine kayi kokari ka fantu da dabi'a irin ta mutanen kirki kaga social media nan document the first thing wallahi sai bayan babu kai za ta dauko irin wanda kai wanda aka yi dace kai su a bisa daidai ai ta bankar su ane maka addu'a wanda kai a kuskure kuma sai ka ga abin ya zama somehow domin in an yi posting din zaka ga sai dai mutun ya daure maka addu'a kasancewar ka musulmi kuma kasancewar bawa da ubangijinsa sai su ma'ana ba mai shiga tsakanin bawa da ubangijinsa
wannan nasiha ce ne maka a matsayin ka na mai hankali amma idan ka ketara daga wannan nasiha da ne maka to zan ketara dan cikin garin Kano ne ni ido na a bude yake wallahi la azim da ba dan tarbiya ta gida ba kuma da iyali da aka tara mun yi abu lalle iyalin mu za su gani da wata kila an aka ce da kai ka ga yin wannan maganar ba za ka ga yin ba da kuma face to face ne ma Allah an ce ka ga yin ma ba za ka ga yin ba ina fata Allah shirye mu baki daya ya ganar da mu kuma ya hane mu shiga haƙoƙin yan uwan mu wanda Allah baya yafewa ko da a ranar lahira sai dai su yan uwan namu da muka shiga haƙinsu su yafe wassalamu alaikum da fatan kunni ya ji ciki zai tsira